Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sabai kul margantai. Ta tifje dai da jaryan a tabbatir ko subhanahu wa ta'ala sai. Ko kan nabi ne taka na ganda taka. Ko kan na da mai taka an bayran da haikaci bai. Irko no gaba haikante ka bisa da haikan gogate da haikan manti da te masana ga ciya da. Sujin da halla sai du manti. Kasin da mai asin da hirri am tabbatar da yoga da kan ba da yoyi kulu da yoyi kirko na san ba suji ta kare kul marganta ce sujo da hallasa matabbata wundo borai ga da sahabai ga da borai kan na sahabai ce banda ganin da boryan diyan kalkayin do irkayar sijir su bananta tarifai wandunka sijira zongo waran kikin di iddanta Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu a kissa gore wacin diguwanta tabbatir di Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu alwato kan akwai kabanda wongo kati mana Jamal Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu iddi Ali gaba ko wongo fo ko sare ko ni halaka so wongo ne inde a timana windira wongo tabbata Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu agaba kubanda Muawiyah ibn Abi Sufyan wa kadhalika da sahabi kan gono harai danga Amr bin al-Asiyan matkan wani mu kike game wani sin dari te irgore fadra haikan ga nyam kisne wasu bore lakkaleira zamid dihra fidan ce akidu futukoyi bore kan ga ba sahabai wowi tabbat in sahabai lebandi biro wani ra ya din mono kadaliki ni misakul gatbarau idan ara haikidan katun sahabai lebandiyan tabbat irko subhanahu wa ta'ala al ahli sunnai basu za ahli sunna suntinai kalam ka hunkun ahli sunnai bore kayan bafune al wato dira irko ni burbo babatu ita kuma mun fuddiro wara irko ni bine hallasandi bine mun kunna sahabai wadin maga ya mono kadalika irmu kanka irko ndir hallati agumirga do kay tokbay imana zamano dinga sakki tokbay fuddiro wara wadi manda irko subhanahu wa ta'ala annabi ne hallasan di sahabai kunna min fudri binira to tabbatir di rafidan cey iwantire da hikan go kusumante wa kadalika da hikan zargi de ne bon aga to da sahabai wawi mace haikulu kadai wangone yamma ga sunnanci bogo gona kan yan hunkuna isbe matkan wongo ne yace da ya da mono isi wongo sababo bai tabbatir ne janka bai dai ngono nan gurin yakan hawai hayin bukko singiri bon zafi da ce ga hanna ya da mono kazaliki ga fuke sahabai lebandi amma irgini kan sahabai lebandiyan kai kunna suka isa mana yi wandar zara matka har tabbatan tunu salan koi gani koli hansin dingalalai anamyan ay kunna ska mana tar kundi cega bore mirgana irsi jirsu bananta tarifai wandunka sijir karzar gadi annabin mai kisai tarzane tarifai yari mono kadalika idra wal barkantara irgidi albolci maci mai wangare annab sahabai kiyan ina annabin deroira yari mono kadalika itangam kamar ganda annabi alaihi salatu wassalam ina addina hauzu ifasa addina si kinde janga ya lomari diro wode yarra tabbatidi isi sai tarzane tarifi o kan gonda tarifi idiro albarkanta wara irgidi adam mai zufute adam mai jasantai kayan garu ko addina si in sahabi dorandi ya da muno kazalika izijini zibanda kindo ko imani sallama kindo man konda labari irgidi ikisai tarzane tarifi o kan gonda tarifi tijir kai ga sonan di ay al-hasan abubakar ay irko subhanahu wa ta'ala ngware burkul kan dai ga sira soliyan da sayarra irko mir margum nora irko mir margu jannatul firdausi tabbatir di tariji ke no fokirte ay kan gade jindu wongo woni kan timana sifin kan timana ma'arakat sifin wongo kan sham labora irgane wongo kate Muawiya wa kadhalika da Ali yangami halaka su wongo ne mu tarifin kindandi
dari kai na kittera tabbat irkan nuwan godin mu sababu alwatka ali ibn abi talib radiyallahu anhu agoga sabka sine keki galleira wa kadhalika ndu wakili bere kayan Usman bin Affan wakilan di akwai kunuku Muawiyah ibn Abu Sufyan ga lokaci wadina ka kasaban ninge modo hare kambo nyam kisne gono katun mana leban di ki ga ali ibn abi talib leban di hay kanga de jin Usman wi yango wa kadhalika ndu tuhumayan kadhalika ndu sanni kan ko igiye da furga fatta wa kadhalika nda matkan sanni han fo ndin sibata mara dingo ga mara no hanga waro walin mene hanga mare agil lakkalo zinjandi walbine ligdi ka ifo note mato note kan filanan da filanen gono in filan zir kwi ganda je in janka be bore kan nubi mato no ne tekete da wani fondara tabbat an sham bore kan go sham no muawiya do ani da bi mana fa kullara wa kadhalika da janka ma ce kan furungan da ali ibn abi talib yangami to de do ne insha Allah irga kanan dika daru ka san bata kalbata irma de irma kan irga rafidan ce kwaye kai ga haifu irga baban tai kai gannan kan kalamu ko ke cin di boram ko goro hay kusi boraga tabbat matki gide da turkata lamda wa kazalika da tangare ki gidan de dara hala bangai wani ce matkan no wone ko kite da ya hare sham muawiya do hare borai hay kanyan igali tuhumanda ago fonda taci walim ne gunyen taci katul labari bayan yace wa kadalika da sanne kai furka fatta bayan wuce ago ira dai tabbat labaru karkasa sham labora kan ina ali ibn abi talib radiyallahu anhu ayaddan da usman wi yan bare kan macin nun usman wi ya muno kadalika amanni usman wi labaru karkasa sham labora kan ali ibn abi talib ago bore kai yaddan da usman wi yan wara wane wo inge mun sambu wa kadhalika da harta cikin gari ce kan wani gaban di ago ira harta ta isin tina ine lokutu ka ali kar kilafa kun jabon adu gabi son kai adu kilafa to matuno te ka man bore kan usman wi matuno te ka man te ka bana bi mana ibn haddi kayin di bore dimbo afona ihin kan ta ko ni alwato kan ali ibn abi talib akar kilafa kun jabon bani kaye kutun kananu kutun ka fatta madina kai wa ngariyan kun bandi hal banda kan talha wa kadhalika da zubair ibn awam da aisha ko gonodin basar ali mutun do ngariyan da hari ko kidi wongo hal wongo din te wongo wongo berimo boredi moy mo fattan da ali wongo niya yari mono kadhalika im fattan da islam fu kulu wongo niya inama ininge ko kimorgu basar kinge gabe de charra ka ko katangam da khawarije kanna ali ibn abi imana kanna usman bin affan wi wone kiti wa kan maga ifatta to matuno te kan ali ko kitangam wone labaru ko to sham buredo ini ya dinga ali ibn abi talib akan go mana usman wi wona gune hizanta ile ifo seno ali ibn abi talib radiyallahu anhu afatta madina ram buzati alwato kan fitina wa karkasa labaira yar mu kazalika tartuhum yawm bagumo ali ya kutum kafatta madina ke ko gonno din kufa nan kan igidi kan no khawarije kunda be rogo walil me no khawarije gumbi be rogo bore ken usman wi ifo seno ali ibn abi talib amajalla kurkara ko gor kadde nodin wadi sai iwuga ali tuhuma wa kadalika halka sudru wanira guniyan ta canta ina alwato ka ali fatan dinga soje agwa ali soje ra bore ken usman wi bore ki tuhuma ken usman wi matuno ti ka ali ibn abi talib amamburo ne firin ka kanga iguda ali ban mudirora wane o tabbat ngai ti fondu guniyan ta ta kan ya hare sham bore guna matkan usman bin muhammad al-khamis akan wani atira kai mana hikmat min at-tarikh wara to tabbat hayo wani wa man kalma na tuhuma yanno kina ali tuhuman da amma ali ibn abi talib radiyallahu anhu tabbat aga barri kufna hayo kul marganta ga aselo erni biro burkul kan hangan zatin tina tabbat mu gurje kirgana masiyar da ko su kufinirga yari mono kadalika musinirga hamle ka gana mo gurje dali kita gore tintina kalam ko gore banantani girbandi
ingano ne ba hay kan gote sahaba yir kirgame hala ko kutub mana wongega wa kadhalika ndu alwatu kan sabka sina ko kati wadno ganan mahagde dati ali ibn abi talib radiyallahu anhu tabbata hayo kurkin tuhuman da ali ibn abi talib irkoin hannandi ali ibn abi talib radiyallahu anhu iddimat kan za usman alwatu kan khawarij ne usman gayi ali ni tangam kutti yar mun ko sare kulka gi ko sare haifu kala to nan ka bakar usman da alwatu kan igba ko usman wi mu ali ibn abi talib alloge da har sam kan ga ko usman kwara kufuran da haro da usman wundura khawarij na sufuru ali ni do titra gari ci hala ni bonta ba fo bukka tabbat khawarij ni ali ibn abi talib ta sufuru ali ibn abi talib bin asr hande hani tabbat haifu kalla baro ko kike kan usman bin affan wi iddi mu alwato kan khawarij fu madina ra ita bai ka khilafa kun jaga mana sahab da zantiga goira ali ibn abi talib mbondu mi ci yari mun kadalika ali ibn abi talib agun ware mu ko ma khawarij ilal ken usman wi alwati ka alwati kulu kalam ko ware ko mbore lali yari mun kadalika ali ibn abi talib alwato kan bore goguna ali mbore ndi kawi iddi ka ali ibn abi talib radiyallahu anhu agun ko harbo baga matkidiya bore fadra ali la sabu kon ko sukukuti hay kan de jinde khawarij ni mi di kawi afode jina mai da maino hala bange tare kware burkan usman wi matkan tarikh alfagai halaka to durkuten deno bore kan fudirora bore ke idu bai ka hantum amma hakika bore kan usman wi tabbat alfakur kan ninga sanno goy kan buru filano goy usman wi yon cinara to alwato din wadi kuma bange ali ibn abi talib si alwato kan bore go sakulla ali ibn abi talib amul usman wi ko din katare yari mono kazalika go uzre da kan uzurnu ali ibn abi talib si bore kan usman wi filanan da filane zai bayan ko nunu katun sahab da zantai sahabe kai na annabi lazim alaihi salatu wassalam alaka so go ali ibn abi talib wa wani uzre da sahabe bayan kulu ininge fo lazim katun mana badran kai wa kazalika da bai'atul ridwan sahabai za lokacin kin usman wi kinde mai yake fatunge wundera balba jingara do yi mantam koy ne haifo kadai buyan kindo sambu warabu ka dai sambu kin gundora kan bine sarse ali ibn abi talib radiyallahu anhu amandu borbobo iwan mokifo mai da mai non usman wi yari mono kadalika ali ibn abi talib radiyallahu anhu alwato kan bore ninge gwemerawe indigoi usman wi mo fondara bore no kay nga hansi ka bagu hay kan ko to mana awru sun sakala furta jo ko kan ko to hal bor zambar hinka il madina labo kulta mana sahabai ga haifo kalatu nan kan igwe haiki go usman ga gabi wa kadalika ndi hin kan goyisi wani wa kulko kete kan ali ibn abi talib radiyallahu anhu tabbat agondo uzuri kan ga haska bagu mu kan ga ganji alwato da amtun kan bore din bon ka goyi ga hika goyi ga amma son ka ali wa ka himman da ka tabka sinai inga da kira kulmu sai don bon follan inga mu wafaku da dai inga wafaku kadar ko subhanahu wa ta'ala bulla ladin ka tringe ce chodi wado akwai ka bangeji ne wani sai nirga ne bore mirgana insha Allah hirgidi ali ibn abi talib dabar zare ka go sul khawarije wose ne ko jin murgidi mat kanno nganda khawarije di ite kerse tabbat ali ibn abi talib alwatu kan agba furmana wongo wonira kan ti mana sifinu wongo kan ko ti sham labora kadai wongo woni tabbat kan abarkatin mana hurmuz irin ne fitin kan go sahabari kirgami sahabai dottije bayan kun ninge kan bai solam kan mana durwanira wani sai no wongo ne yan za wongo fadin kan ti mana yuwa wongo kan ti mana aisha wongo azubair bin awwam yan wongo kalam kan mana sifina ra tabbat matkan ahmad ibn hanbali a filakum mana muhammad bin sirin ga muhammad bin sirin ne fitina wo akwai kankate sahabai gami aka kasaban sahabai igba hal mai musal wato din hijira jir wannan cin iddan tara haikan gona ko to har sahaba zambar wayyalla sabai walan bayadin amma mu wonge mu manda ne wongu beri kawo kuru sahabai kan furu wongo wani ra imam bisbur zangu yar muno kadalika
asibisa badran ci waran zakan fud mana dir wanera tabbat ile sahabi mun bagum mana dir wanera lalle sahabi kayan bangai dir wanera za ghazwatul jamal wa kadhalika nisfin ali ibn abi talib abubu mana dir wanera katun sahabi do hare kambu ya dinu goyra zubair bin awwam talha bin ubaidillah aisha zawjin nabi alayhi salatu wassalam أقويل الزبير عبد الله بن زبير بن العوام أقويل الحسن أقويل الحسين أقويل عمار بن ياسر عبد الله بن عباس معاوية بن أبا سفيان عمرو بن العاصي قيس بن سعد القعقاع بن عمرو جرير بن عبد الله الجبلي يعني أقويل خزيمة بن ثابت أبو قتادة الأنصاري أقويل أبو الحيثم أقويل سهل بن سعد السائدي أقويرا جابر بن عبد الله أقويرا عبد الله بن جعفر أقويرا عدي بن حاتم يعني كذلك أقويرا الأشعث بن قيس أقويرا جارية بن قدامة أقويرا فضالة بن عبيد أقويرا النعمان بن بشيري وريو تبت نيتي صحابة كين يماي زنزن يارمونو كذلك صحابة ينو كين يفردرو ونيرا تبت خصوم وني أزيريا هل الدي الزبير بن العوام وكذلك أن طلحة بن عبيد الله يتكسيم ما ندرو ودرا yaadu mono kadhalika ni kujini iridi agumo de kente kisidro wonira Ammar bin Yasir goyira irmi yeka sahaba ken ininge shaware no ininge diyen no yaadu mono kadhalika kosarai itangam hayawo mustewongu fitina wo ma fusko kengete sahaba gamara agoyira bore kayan ininge diyen wino amma iman mana iman fuddiro wala agoyira Sa'd bin Abi Waqqas Sa'id bin Zaid عبد الله بن عمر محمد بن مسلمة أسامة بن زيد أبو هريرة كنت عبد الرحمن بن صخر الدوسي أبو زيد بن ثابت أبو عمران بن حسين أنس بن مالك أبو بكرة الثقفي أبو أحنف بن قيس أبو أيوب الأنصاري أبو موسى الأشعري أبو مسعود الأنصاري أبو الوليد بن عقبة أبو سعيد بن العاص أبو عبد الله بن عامر أبو عبد الله بن عمرو بن العاصي أغويرا أبو برزة الأسلمي أغويرا أهبان بن سيفية أغويرا سلمة بن العكوعي أكاسبا نسحاب بيربيريون غونو كيان تبت إمان غاب دروانيرا وانغو متكا علين سول ونيتيرا إلا مسدين ين الواتو كان علي بن أبي طالب أكوي كبندا wongu fadin kan bisa kan iti mana waqatul jamal ali ibn abi talib har banda kan an aisha sallama wadin banda ali ibn abi talib wadin basur bore ko kafa ali shi bora kul zane hare aisha do hare bore kan bai wakadhalika da ali do hare bore kan bo bora kulu bore bayin kursu bai kafa ali ibn abi talib shi yaddan da ali ibn abi talib ali awan khilafa alwatu wadin ali ibn abi talib ana nakutun wadin basar agogari non kufa ali ibn abi talib akwai kufur kufara maskan abul kunud abdurrahman bin awaid ali ibn abi talib akwai kufur kufa labora alkamiye atinna hani bimana rajab hando ajirwocin dihinka hijirajiri waran zikin iddanta alwato ka ali fur basarra non kufa ina ali ce sarruku ko kan goni gidan bisberodin kan za lokaci kin basar fe mana in laboni feri kai ti mana al-qasr al-abyad ina ali ibn abi talib ce am ko kuzum mana qasr al-abyad wara zamnon no ti mana bun ko ni bero kan kisra alwato kan agun ko tirara lokaci kin man dawla zeri tabbas a wana galludun ka walim ne a wana karfu bero na mana wana ko tare fu bero wani Ali ibn Abi Talib ne tabbat ayo konno fu wadra gore matkan aidi Umar bin Khattab radiyallahu anhu a konno fu wadin numara gore ay mo tabbata sin gor fu wadra Ali ibn Abi Talib akwai ku zumbu jingare berodo kwara jingare berodo Ali jingar raka hinka bura kunni cerkubai nodin jingarado Ali to ke jingar Ali ibn Abi Talib atun kan bore kutuba an bore wazu an bore humburan da an bore yamar da gomni yar muno kadalika ali ibn abi talib an khutubte
an wawta ke an tikat mana wawta kan tikan fi Ali ibn Abi Talib lokuto kan an bore wawta kaban son kai ane im koynon Hamzan labora wakil bero kan wani kati mana Jarir ibn Abdullah al-Bujari ane im kwado akaksaban da Jarir ibn Abdullah a makil mana wakil no katun mana bore ke Usman dirkan wala baydra agob mana la baydra amir ane im koy ado tabbat ima ha sappa am sappa Ali ibn Abi Talib si tabbat Ali ibn Abi Talib an burfu ka sam mana Jarir ibn Abdullah do ayaka tamba Azerbaijan labora sahaba kan gol kasina Ash'ath ibn Qais Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu ngamu halaka so anim ku kan ha sappa im ku sappi ci taga ngamu barkatum bole kenyen za Usman bin Affan radiyallahu anhu awal wakilin kenya wakilan labaydra alai ce musaffa ya dumuno kazalika burkul kan gola baydra musaffi ce ya dumuno kazalika nge bori hinkadin im gurje kitun im kakin gandodin kufa sappo dinte afo kul gurje ngado hare kappo ikul so bayi sappa Ali ibn Abi Talib ce ya dumuno kazalika itemat ka Ali ibn Abi Talib ndi ya marda ikakali gandodin kufa alwato kan borone yento kwara son ke Ali ibn Abi Talib aga ba ka bor tunandi im ko Muawiyah ibn Abu Sufyan do aka kasaban monodin daiti nan kan gitina Ali ga zamnodin no bore ga bagumo yari mono kadalika no khusuma go zinji no bore go zinji alwato kan Ali ibn Abi Talib aga ba ka bor tunandi son ke an shawara batum katarai matana ran di Muawiyah do ko yongo alwato kan Ali ibn Abi Talib an wale ki Jarir ibn Abdullah kan to kwara kan kafunun Hamdan ane Ali ibn Abi Talib si mai tu sai ai mu Muawiya do zan Muawiya ai chorno inda ga fahamni kare ai mi sai tina ga halmanci musu da adi ai to kula yi cikin sappa da manji ana sai to kaka so la koi mane Muawiya sam sappa wa kadhalika na sahabi kubkan wono dim sai ka sappe shi alwato kan agon sol ga son kai ushturul nakhai ane Ali ibn Abi Talib sai ayo dai gudu musasan ba manayim koi tabbat ay koyon wa ga nafa alwato kan sanoni salan Jarir ibn Abdullah ni Ali ce nan ai mu koi tabbat ay koyon ay te dajiyan yar mun kazalika ay lakarkani bismana ushtur koyon alwato kan Jarir ibn Abdullah ka kutu Muawiya do aka kufur Sham fur Muawiya do son kai ana Ali wasika gawar Muawiya si ani yakunu Muawiya si Muawiya na wasika fi rikacau ago wasika ra Ali ibn Abi Talib hantum haykul kan gade jin sahabai kayango Madina muhajirai da ansari isappe mo kisa pali kilafasi wa kadhalika ndagom no kina Ali sabunda yare muno kazalika Ali ibn Abi Talib ayek barka da Muawiya se matkan wongo kan timana jamal wongo limane Aisha da Az-Zubair al-Awwam yan wongo kan te kibisa Ali ibn Abi Talib an dira kut kanandi Muawiya se matkan haya barkate wongo da wa kazalika na matkan ngini ngai hina kulti an barkate sabka silai irko no kodra te wongo yar muno kadhalika Ali ibn Abi Talib ayeka barka de Muawiya sai koyni inga basar diro kalinka kufa a wani mafaro alwato kan Muawiya an wasika cew son kai inga mushawaran da Amr bil Asi wa kadhalika ni sahaba dotti yake go bat mai dira alwato ka shawaran dai son kai inga mo ina sai irwe diyen wa hal ni sappa ko hal daga sappali shi gina tabbatir ga ba Ali ibn Abi Talib Amir bon yaka kulba zama hikan go irgen sappa har follan deno Ali mitirsa am tirse bayani matno Usman wiyon wotira wa kadhalika matno te ka Ali ibn Abi Talib a gonda gabi kan gi hirka bore ndi kuya mana hikutte yisi bani ifo seno Usman bin Affan wiyon misawo Ali ibn Abi Talib kan kufunaga tabbati mi yenda wasika kan irwo irsi sappa kadai dudu tabbat bore kan Usman bin Affan wi mayenno wala yimi tambirsi
dai wani sistemo wallahi sabba ko ni muhaddadi ali tun wadi mbo wanji tabbat mali kabaran kan fondo ne rakalin ba wongu alwato kan jarir bin abdullahi an wasiq wadin samba kan da to nan da ali bin abi talib ga awato kan da kulta ali ce sadin da kar ushtur nakhai ana ali ce ifo ce nan ifo ce no nan boro koy ai ba don nan ne yi koy tabbata koyon wallahi kalai muawiya hau fondo kulka gana da dai amilin ma sanni gontare foto wa kadalika da hikin fokan gasi fondo kulka fer kalai fonda da babu alwato kan sanni wala salan jarir bin abdullahi bin aytun ana ce wallahi nu woni bon kan no kan mo ko muawiya do zamai ga bai kan wallahi din ce tamnodin kalimin wi usman wi wodin maga da dai ka ko mun fonda ga ninno fonda no alwato kan haya barkate ko songunga da ustur na kai game sanke jarir bin abdullahi hatun kidira ani tabbat diro woni wai si ai ce si ai kan musiyara adirkina nodin batmara akwai golla bu kasi ne kirkisiya abarkasan ba muawiyah bin abbas sufyan sai wasika hay kulkan furo nganda ali wa kadhalika nda ushtur nakhai da sanne ka ushtur sana muawiyah bin abbas sufyan ayaki sambam mana jarir bin abdullahi sai wasika na sam turkinge gannon tabbat am su gornon batman karago am ko ngir sham aka saban da ali bin abi talib radiyallahu anhu ngam wal wasodin sonke an bore ke ko mana droga an bore kabarandi da labadin wasi kanka kufun non kanka fun ngi mana non sham muawidu sonke ali bin abi talib radiyallahu anhu an wongu sola yadi mun kadalika an wongari sola kanga haska bagu matki diyada hay kan ko to soji zambar zon kali nabi talib fatanda ali ni borew ka tare akwai ko ngo kurzumandi batma kasi ne an-nakhila adigina nodin kufula bote wakili aba mas'ud kan timana ukbat bin amir al-badri ngino timana nodin kufula bo kadir kanan adirkan mana la bodin sai wakili yari mun kazalika afattan da jama'a kan ga hansu ka bagum alwatu wungu soje kan gwaban da kai ga hansu ka bagum alwatu kan labaru ko kuto muawiya do kan ali ibn abi talib radiyallahu anhu afattan dinga jama'a kamar ganda can da beri kante jama'a burbo ibuna ali ibn abi talib gonno dun kufa mu am soje samba kindo mo ne kalam kuma kan iddi alwatu ka ka mi morobon bore su bai ka can da sigan da ali ibn abi talib radiyallahu anhu ana rukutun dinga bon kadalika da soje kulkan ga windanta dubo kan ka akan dai sun mana basar ika kana rumai wani gana labaro ko kito muawiya yando matka ali ibn abi talib ago sola yari mun kadalika dukun da kan ga bandi dabo kai kan ya tunde inge mo son kai ifursa kullara yari mun kadalika lakkaitun muawiya ibn abbas sufyan an shawar batum katare sahadin da ta hakumai wa kadalika dagar muslim biyarra inge mu ku shawara ininge mutunge mu waswasi inge ma ali kubai ka tinawo tabbat akwai kace amma ka dai bore mu kubai da hiro gore wani ra tabbat wongone wo wongono kan al-tamtari dorandi muawiya mo ba fatan ninga soje inge mo soje kan kabai ga hansu ka bagumo iba gare no bat ma kasi na sifin no dun gori ja sabon wadin ne te ko ja sabon non kan tabbata wongone sandai da ritara wa kadalika wongone sanni mu halaka so ali ibn abi talib ninga jamaga kadai irmine bore mir kubai irhino gore wani ra tabbatar gidi da wani mu matka akwai kate da amma irga ba bore mir ganan da suru bore min gande feri labar wani ya hangane shi kamar ganda ka hadno kan gatin imne sahaba ne kira no ba ko tar chattangam hanno kan abitin halmanci maso amma irga dede jama irwan sijira mafaro kan ki tarike dunka sijir kan rar gidi burgina hanne ken te kabisa wa kazalika da kan gate game katuna kan mamacin di kalam turhun kun zaro alfaki maci mai wa kan gwanna tarifi irgo san da wani insha Allah lakidu dai ko ma rizmi jana hasanati ra minno ikhlas nakir hatirkum ya firsi subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh